Kutuma durin kutumele shi. Lalle 'yan kasada. Kai jama'a tsaya ka ga ikon Allah. Ya shafiya ma'aifi ya cilla ɗan mutane ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi ya Allah. A'a. Jama'a kun ga ikon Allah? Kai. Wayyo. Kan bala. Kai. Ya annabu. Ya Allah kai yanzu wannan uwarsa ta gani ya zaka ce. Na rantse da Allah in uwar wannan yaron ta ga abin da ake mai in ta iya bacci. Kutumele shi. Wai ba la haula wala quwwata illa billahi anil azim. Kai an kasa da Allah ya ci gaba da tsarewa wallahi ya cilla shi. Wallahi ya cilla ɗan mutane. Allah kai mana mai kyau amma kam kuna kasada. Allah ya ci gaba da tsare ku Allah ya kare ku kowa da hanyar cin abincinsa. Kowa da hanyar cin abincinsa. To. Ayya. Gaskiya ne su za ka ci ubanka. Ya cilla ɗan mutane wallahi wai gara hai kamar wata taya. Allah. To. Kai a wannan babbar kasada ce. Wannan babbar kasada ce. In ba yanzu za a sallame ni ba Allah ya tsina. Yanzu nan za ku ga an sallame ni. Ayya. Wallahi na tafi an sallame ni.